barka da zuwa tashar Gurnan Mawaƙa inda za mu kawo muku waƙan nan ta Zara Kautara mai taken ka dai gane, saboda ai kaga title ɗin shi za ka latsa. To bari mu je. Yake cewa yawa kai kana fushi, mu fuskar mu da murmushi, baƙin cikin da kake mana bani biye da shi, dukan wutar da kake hura ta ƙarƙashi, kamar kana yi min susa a kusa-kushi, tafiya muke kai ko kana ta yin ɗangishi, wato mu muna tafiya kai ko kana ɗangishi wato ya rage ƙafa ɗaya. Ɗan hassada ko in ce ɗan baƙin ciki, hassada ga mai rabo taki ce, kun gane? Da kuma inda ke can ka ne mini hassada ni kuma na yi zurfin ciki, wato ya gane cewa ana mashi hassada sai ya yi zurfin ciki bai hiɗi ba sai ya ƙyale. Da kai nake idan ka tsargu da kai nake, ya ce da ke nake idan kin tsargu da ni da ke nake. To dalilin da yasa yayi wannan waƙar gaskiya ga abubuwan da ake mashi sun yi yawa sai ya yi haƙuri sai ya yi wannan waƙar. Kuma a lokacin da ya yi wannan waƙar lokacin Najeriya ba sai na hiɗi ba abin da take ciki. Idan kana tambaya ka biyo mu a comment section mu kuma da mun gani za mu ba ka amsa, saboda mu gaskiya kawai muke faɗi.